Ina kwananku ina gajiya sannunku da zuwa. Ina muku marawa da zuwa. Sunana Sakina Yakubu Hassan. A cikin wannan abubuwan da aka yi muku wajen guda 20 zuwa 30. Me take iya? Gaskiya na iya abubuwa da dama dan tun kafin a zo ma maganan walima. An nayi su shampoo, su hair cream, Vaseline, duk nayi amfani da shi. To yanzu me zaki yi mana bayani akai? Zan yi bayani akan body cream. Me body cream? Ice cream? Body cream. To me shi? Shi mai ne haka mai laushi. Ana iya sa shi a dogon roba, ana sa shi kuma a cikin roba round haka, wanda yin ake iya sa Vaseline a ciki haka. To ya ake yi? Farko za ka sa kayan aiki, kamar kayan da za ka shiga irin kamfani dogon riga, hand glove, takalmi, da face mask, saboda ƙarfin chemical din da za ka yi amfani da shi. Sai ka samu risho ɗinka ko gas, abinda dai za ka yi amfani da shi, za ka iya control ɗin shi, ka rage ƙarfin shi in wuta ya yi yawa. Sai ka tafasa ruwa ka ajiye a gefe. In ka tafasa ruwa ka ajiye a gefe. Sai ka kawo chemicals ɗinka wanda za ka fara amfani da su ka kwakwance ledan don yawanci a leda suke zuwa. In ka kwakwance leda sai ka kawo tukunya sai ka ɗaura a kan wuta. In ka ɗaura tukunyanka a kan wuta kar ya ɗau zafi sosai sai ka fara kawo phosphorus ka zuba. In ka kawo phosphorus ka zuba sai ka na ɗan gaurayawa ya narke. Sai ka kawo setting alcohol ka zuba. In ka zuba setting alcohol sai ka kawo paraffin oil sai ka zuba. In ka zuba paraffin oil sai ka kawo petroleum jelly. Petroleum jelly ɗan daidai za ka sa a yanayin yawan abin da za ka yi. In ka zuba petroleum jelly shi mai ya narke sai ka kawo stearic acid ka zuba. In ka sa stearic acid shi bai wuce cikin cokali ba. Kamar 10 liters za ka yi bai wuce cikin cokalin wannan tablespoon ba. In ka zuba sai ka sauke in ya narke sai ka sauke shi a ƙasa. Kana saukewa a ƙasa. Sai ka kawo wannan ruwan da ka sauke shi ka tafasa ka sauke. Sai ka kawo sannan ya huce ya fara da ya rage da zafi sosai. Sai ka kawo ka zuba ka dinga gauraya shi kana gaurayawa. In ka fara gaurayawa yana gaurayuwa. In ya fara rage kauri sosai sai ka na dan zuba ruwan kadan kadan kar ka zuba ruwa yayi yawa ya zarce yanda zai tsinke. In kaurin yayi daidai yanda ake bukata sai ka kawo cresylin ka zuba ka gauraya shi ma. In ka zuba cresylin sai ka kawo vitamin E. Ka zuba vitamin E a ciki shi ma ka gauraya. Sai ka kawo phosphorus ka zuba. In ka zuba ka gauraya sai ka kawo tirare ka zuba. In ka zuba tirare in kana son ka bar shi babu kwalo fari kan to za ka iya barin shi haka. Amma in kana son kwalo za ka iya zuba kwalo saboda attract ƙirajen hankalin mutane. Sai ka jika kwalonka da ruwa ka zuba ka mix daidai yanda kake son kwalon ya maka. In ka gama zuba kwalo sai ka kawo robobinka da ka siyo sai ka goge duk sai ka zura a ciki. Amma in bai gama wucewa da ke wannan ruwa mai zafi in bai wuce ba kar ka rufe a nan da nan take saboda zai yi gumi. In ya wuce sai ka dudura ka dura sai ka samo sun ma ka goge in kisko kuma akwai wani mai da ya bata bayan roba ko bakin container. In ka goge sai ka kawo stickers ɗinka sai ka saka. In ka sa sticker a jiki ka gama sai ka ɗauka sai ka kai kasuwa ka ɗan tallata hajar ka gumi mutane kwastomomi haka ka ɗan kai musu kamar koda guda ɗaya ne ka ba mutum ka ce ɗan amfani da shi tukunna. In ya ji daɗin shi zai iya neman ka amma kai ka yi ƙoƙari ka yi aiki mai abubuwa mai kyau ba wai quality ba. Quantity ba quality ake so. In kayan ka mai quality ne kana gida ma suna da number wayanka za su nemi ka suke to kayan ka ba ana buƙatar kaya so so kaza ka kawo guri kaza. Sai ka kai musu. In ka kai musu daga nan Allah ya da shi kenan. In Allah ya taimake ka sai ka tashi. Daga nan sai maka. Insha Allah.